kike gujewa, kuma in aka yi maganar aure ba wanda kin sayar rawa. Tunda akwai dalili faɗa mana sirrin karki rufewa, aure sunna ta annabi, mai yasa ne ke kike gujewa. Faruwa sama waye mutum ne ki faɗa mana waye mutum ne. Ramona. Guys, gaskiya an ban ma baya wallahi. An gane ba abokina. Wani kawai kaji. Wallahi wata tsalele yarinya na kai. Kai ka gani wannan yarinya ta san a duniya ne babu ruwa. Aikin kenan. Sai dai a lahira. Saboda ka san me? In ka sake ka je gun yarinyar nan. Wallahi wasa ne. Ina gaya maka. Wallahi tallahi dauri dai kam zaka sha shi saboda ka ci mata mutunci. Wanda abun ka sani. A duniya akwai abin da ya fi karfin ubangiji ne? Babu wallahi. To wallahi yarinyar za ta iya cewa tana son ka kuma duk duniya kai take so. Wannan ba abun mamaki bane ba. Haka ne Allah ka ci. Kai da kake magana soyayya. Kai wa ga ma yanzu ana nan zamani. Ai yanzu zamani ne ya riga ya canza. Ku da kanmu ya kamata mu ga kanmu shari'a. General Michael Kurcho. Ko da wallahi ina ga ma rayuwa yanzu. Kuma talaka sai talaka, mai kudi sai mai kudi. Talaka kai da kake talakan kan kawo da kake kudi wallahi sai dai in mun ci. To, an san da wannan ai magana gaskiya ce. Ni talaka, iyayena talaka. Sannan aure ai gidan siriki na talaka. Na a dai ringa tuna da Allah ne. Kai wala da kake wannan magana din mu tuna da Allah ba da kai da za mu tuna. Idan na ga muku. Sani. Rabu da wannan da Allah. Gaskiya ce dai kuma daci ne da dama. Samu na dan Allah abokina. Rabu da shi kawai wannan. Sakuros. Check. Ni ba na gore ma ba. A ake ciki area da aka shiga ne. Ba na abutun da ka canje mu muna nan din kawai ya ne. Wancan rabu da shi sami baya gane. Ni ba ba zan bar wata talaka ba ina talaka na. Waye mutum ne ki faɗa mana waye mutum ne. Hello? Na ce ka zo ka karɓi ɗinkin na an gama. Duka biyun ma ya gama su. To shi kenan ba damuwa. Ina jiran ka. Assalamu alaikum. Hadi Aisha mai adan boki. Amu lafiya? Lafiya da wanda ya aiki. Ya gida? Lafiya. Ya adan boki kuma? Alhamdulillah. Zuwa ne ɗinkin nan na goma same ka. Wallahi kin san ayyukan da suka min yawa. Gashi kuma ina dan zuwa cikin gari ina dawowa. Wallahi to amma kin gane dan Allah ki hakuri. Zuwa nan da kwana biyu insha Allah zan kammala miki dinki gaba ɗaya sai da kwana biyu insha Allah. To ai kullun samun rana. Hadi Aisha ai hakuri yayi. Kin san ai bana miki sai miki yau gobe miki ba kuma. Ai kin san bana miki haka. Ai hakuri yayi. To dan Allah ka taimaka mana ka gama mun dinkin nan da wuri. To ba damuwa insha Allah. Zan gama miki. Taimaka dan Allah dan zuwa jibi insha Allah zan gama miki gaba ɗaya. Ka tabbata jibi in nazo zan samu dinkin nawa? nawa? Zan samu dinkin ki gaba ɗaya. Insha Allah. Ka sauka lafiya ji Aisha. Ka sauka lafiya. Ai ke zaki hada mun lefe na ji Aisha. Waye mutum ne ki faɗa mana waye mutum ne. Amma alaikum salam. Ina ka biyu ka? Allah ya za ka biyu ya je. Kuma zai daidai ko?
Zai dan dare gaskiya. Yanzu Allah ga wannan takalmi ina so a dan wanke mana shi bara mu je mu da. Ba matsala. Wato shi kan sai an jima. Ok, da mana ne wurin kabirin da ke faɗa. Mana. Ok, yayi. Bara mu je mu da. Sai an jima. Barka da zuwa. Ya kasuwa. Alhamdulillah. Masha Allah. Ba gam ya kare. Kuke gana kare ko? Kuke da bada. A cikin tafiyar ka wata yarinya ta kawo aiki. Oke. Sunanta Salama. Salama. Oke, na gane ta. Ina gangare ce, na gane ta. Ko ita ce amaryar da za ta riga dafa wani abinci. Amarya kuma? Ba yanzu ba akwai lokaci. Yawwa, zai karɓo mana wannan gaban da Allah. Karɓo mana ka ci baka da sai Allah. Karka mana fa. Waye mutum ne ki faɗa mana waye mutum. Salama. Umma. Ina yin Lafiya. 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 Yanzu iya tafi? Wallahi. Wallahi da musamman ina son in ganki. Saboda al'amarin ummi. Wannan lamari na ummi ya dame ni. Wai ummi an yi da ita ta fito da mijin aure abu ya gagara. Shine nace bari in same ki. Ke watakila ko ta gaya miki abin da ke cikin zuciyarta. Gaskiya umma bata gaya min komai dangane da abin da ke damunta ba. Na yi nima na gane abin da ke damunta. Na kasa. Wannan matsalar ta ummi ke da abu ne kai za ku iya maganin ta. Ke ma har da ke. Saboda duk garin nan bata da kawar da ta wuce ki. Dare kadai ke raba ku. Da ke da mu za mu haɗa ƙarfi da ƙarfin mu neman mafitar wannan al'amari. Yarinya an yi da ita tsawon shekara guda ta fitar da miji abu kamar wadda aljanu suka shafa. Duk an mata magana aure sai ɓacin rai. Samari su ta zuwa abu ya gagara ta fitar da mijin aure. Wannan wani irin al'amari ne. Wallahi umma ba wai matsalar aljinu bane ba. Sam aljinu bai shafi ummi ba. Kawai dai akwai abin da ke koyewa wanda mu mun kasa ganuwa. Amma dan Allah ki hakuri sannan kuma ki ba abba hakuri. Insha Allah zan ƙara yin kokari akan wannan abin. In Allah ya yarda zan gano menene ke damun ummi. Allah ubangiji ya taimaka. Amma wannan abin na ummi ya ishe ni. Yanzu har nema nake in yi laifi gurin mahaifinta. Ina dalili. Tana ciki? Tana ciki tana bacci. Waye mutum ha ha ha, waye mutum, waye mutum ha ha ha, waye mutum, waye mutum ha ha ha, waye mutum, waye mutum ha ha ha, waye mutum. Wai yaushe ne za ki je gidan miji? Kina ta faman fari da jan aji. Yau kin yi nisan da kira ma san baki ji. Me dalili ko kwa wurin baki so? Cikin samarin ko kwa ba wanda za ki so?